Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu albarka, mun dawo class namu da za mu yi magana akan wasu abu da muka rubuta a nan gaban screen wanda za mu yi yanzu haka ba tare da ɓata lokaci ba. Da fatan kuna bibiyan mu a channel ɗinmu mai suna Alfahari Arewa TV. In Allah dan kana bibiyan mu za ka samu duk abin da kake so. In Allah yadda, yanzu ba tare da ɓata lokaci za mu je kai tsaye, za mu buɗe Microsoft Word mu bi step by step. First of all za mu clicking menene start button a ƙasar nan, kana clicking zai buɗe ma wannan, sai mu je all program, gashi all program. Idan ka sa sha all program zai buɗe ma wani abin nan, za ka duba ka ga Microsoft Office, mun gan shi Microsoft Office, sai ka clicking shi ma gashi ya buɗe ma abin da suke ƙasan shi. Muka duba nan ga Microsoft Office 2007 sai mu clicking, mun buɗe Microsoft Word namu. Wannan muna maimaita shi ne ba don komai ba, saboda yana da kyau mutum ko da yaushe a ce ya san hanyoyi kala-kala wanda zai buɗe Microsoft Word nashi. In Allah yadda, wannan ba wani abu bane mai wuya. Okay, yanzu direct za mu tafi ya za mu sa watermark a jikin page namu, watermark wanda idan ka duba wani paper, ko da yake idan na rubuta yanzu mutum zai fahimci menene watermark. Okay, za mu zo kan wa'annan ribbon namu, ga home, ga insert. Bayan insert muna da page layout, ga references, ga mailing, ga review, sannan ga view. So duka wa'annan da su ake amfani duk abin da muke so mu. So kai tsaye yanzu za mu tafi mu yi ƙoƙari mu sa watermark namu, watermark. So idan muka danna page layout, tunda maganan page ne za mu je page layout. Wannan farin screen ana kiran shi tapping area, so tapping area mu shine zai nuna mana ya yanayin watermark namu. Idan muka danna page layout a saman nan sai mu duba watermark gashi a nan sama. A gefen shi kana taɓa shi ma za ka ga ya nuna ma ɗan sample ɗin yanda yake. Mun ga wani rubutu a tsakiya a ciki, za mu gani wani so transparent haka akan rubutun, ka ga ɗan ƙaramin mark a saman nan, shi za mu taɓa. Muna taɓa shi sai mu jira zai buɗe mana sample ɗin da yake da shi a kan shi. Gashi nan confidential 1, confidential 2, do not copy 3. Ina ga kamar mun saba ganin irin wannan. So yanda ake sa su kenan. Ga su nan muka ce bari mu ɗauki wannan, ko mu ce confidential mu ɗauka. Idan muka ɗauka to mu ɗan scrolling nan down. In muka scrolling, in muka kula a jiki gashi sai dai bai fita da kyau ba. Okay, to bari mu daɗa komawa mu yi shi yanda zai fita. Mun gani duka. To yanzu muna so sai mu ce bari mu yi da kanmu custom watermark. Custom watermark, kana taɓa shi zai buɗe ma printed watermark dialog box. Sai ka zo nan, in ba ka son watermark sai ka clicking nan, ka cire watermark. Idan kuma kana so ga text watermarks wanda za ka rubuta da kanka, gashi nan an ce language English, that's United States. Sannan text an ce minute confidential, sai ka clicking a gaban shi sai ka goge. In ka danna backspace naka za ka goge, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Ni kun riga kun san me zan rubuta. Wannan gaskiya ne, channel ɗina zan rubuta Alfahari Alfahari Arewa, Alfahari Arewa TV. Wannan shine channel ɗina da na sa. Bayan na sa, so ni kuma da shi zan yi amfani. Nan zai ce ma font, za ka zaɓa, gashi yana calibrate. Duk wanda ka sa gashi za ka taɓa nan, sai ka zaɓi font ɗin da kake so. So ni zan bar shi a calibrate, size na bar shi a auto. Sannan color da zai fita a jikin abin ɗin bari in canja in sa color da nake so, bari in sa green, that's my favorite color. Sannan nan ga diagonal, sannan ga horizontal. Idan muka ce diagonal shine wanda ya ɗan karkace ɗin nan a kwance, ya tsaga haka. In muka ce kuma horizontal shine ya kwanta. Bari mu gwada duka, za mu gwaggwada. Yanzu yana kan diagonal, mu ce applied. Mun gan shi a can baya, mu ce okay. Idan kai sai ka ce close. Mun gan shi gashi nan Alfahari Arewa, gashi muna gani yanda zai fita a jikin page ɗin, wanda shi kuma dan ya fita a jiki ba wai zai hana ka yin wani tapping bane naka da kake so ka yi. Gashi nan.
zaka ga zai bi ta kan shi ne kawai ba ruwan shi. So muna gani, so wannan haka yake fita, muka duba za mu ga rubutun mu ya fita kai. So wannan sample ɗin shi kenan, wannan yanda ya fita a haka shine diagonal. Diagonal. Yanzu bari mu duba mu ga horizontal ya yake, sai mu ƙara koma watermark ɗin mu. Muka koma watermark sai mu je mu ce custom watermark. Bayan mun ce custom watermark sai mu zo nan wanda aka ce horizontal sai mu sa horizontal. Mun gani? That's it. Mun ga dama bari mu canja rubutun mu, nan yana Calibri. Mu canja mu ce Cambria. Za mu ga wani irin rubutu ne Cambrian, sai mu ce applied sai mu closing. So mu yi ƙasa za mu gan shi. Mun ga yadda ya fita a tsaye kawai a kwance haka. So bambancin diagonal da kuma horizontal kenan. That's horizontal wanda zai kwanta haka, diagonal bari mu mayar da shi diagonal. Click on watermark, custom watermark, sai mu je mu ce diagonal. Mun sa shi a me diagonal. So wannan dan muka gama sai mu clicking. Wani lokaci zaka ce kai hoto kake son sa, an hoto ne ga gun hoto. In ka ce picture zai ce to ka zaɓi picture, sai ka danna nan ka selecting picture ɗin da kake so. Maybe akwai picture a hotunanka ko kuma wani abu da kake so ka sa a kan abin da kake tapping. Sai ka duba sai ka sa. Bari in duba wani picture wanda yana kan abin nan, gwada sa mana shi mu gani. Ce mu sa penguin ɗin nan. Insert. Bayan ka taɓa shi sai ka ce insert. Gashi ya shigo. Sai mu ce applied. Muna gani sai mu ce close. Mun gan shi? Gashi nan idan ka kula za ka gan shi yana nan a jiki. Bai wai ɓace ba ne. Kuma ko ka yi rubutunka zai bi ta kan. So duk wanda kake so ka sa za ka iya sa. Wannan shine yanda ake sa watermark. Bayan watermark mu yi Ctrl Z. Mun ce Ctrl Z, me muke nufi da Ctrl Z? Undo kenan ba? Ya koma baya. So yanzu mun yi wannan, bari mu je kuma page border. Page border, that's gashi page border. Mu clicking page border. Muka clicking page border, yanda ake sa page border zai buɗe ma page border dialog box, that's border and shading. Kawai abin da za ka fara yi sai ka clicking akan non ɗin nan. Sai gashi yana kan page border ne na. Sai ka ce box. In ka clicking ga box ɗinka a nan wajen, to sai ka dawo nan gun art sai ka danna art. Kana danna art sai ka zaɓi wani irin page border kake so. Za ka dinga danna down arrow ko soke a jikin mouse na keyboard naka. Gashi yana ji. Yanzu bari in ce wannan. Na zaɓi wannan sai yanzu in ce OK. Mun ga yadda ya fita? Gashi a page ɗinmu. So wannan shi ake kira da page border. Bari in yi Ctrl Z undo in ƙara sawa saboda mai gwadawa in zai gwada ba zai ba shi wuya ba. So first of all za ka ce menene page layout, sai ka zo kan page border. Kana clicking page border sai ka ce ka clicking box ɗin nan. Nan gun sample ɗinka ne. Sai ka zo gun art. Gashi an sa none a cikin nan ɗan cap nan, ka taɓa shi sai ka duba ka zaɓi wanda kake so. Ga su nan kala kala. Mun gani? Na zaɓi wannan sai yanzu in ce OK. Gashi mun gani, that's page border kenan. To haka kuma shi ma page color, duka suna da same page. Ga page color sai mu zaɓi page color. Mun gani? Mun ga page color. Ya kuka ga page ɗin? So wannan duk yanda ake formatting ɗin page ne, yanda za ka gyara shi, ka beautifying nashi, ka sa shi ya zama mai kyau wanda duk wanda ya gani ya mai kyau. So dan ka yi rubutunka ko wani abu, ko idan kai kana so ka sa mai wani page border ko wani abu, wannan shine yanda za ka bi. Amfanin waɗannan ribbon ɗin kenan. Ga su insert, home, page layout, duk ga su nan a saman nan. Kowanne da irin aikin shi. Kowanne da irin aikin shi. Yanzu mun yi magana akan watermark, mun yi magana akan page color, mun yi magana akan page border. Waɗannan su ne abin da muka yi magana akai, ba wani abu ba.
sannan muka koma insert, in Allah da next class mu kuma za mu yi magana akan table da kuma shapes da muke da su na computer da irin su word art da text box. In Allah da za mu yi magana a kansu. Wannan shine ƙarshen class ɗin, amma kafin mu je ga guda ɗaya da za mu yi, muka danna insert, mun sa insert sai mu ce page cover, ga page cover a nan gefen, sai mu danna ɗan cap a gefe ɗan ƙaramin nan, zai ba mu daman mu zaɓi wani irin style muke so na page ɗin. Gashi nan kala-kala, za ka yi abu kana so ka sa mai page, ka ta tunanin ya za ka tsara shi, so ga tsari nan kala-kala an kawo ma, iyakaci ka zaɓa ne. In ka scrolling ƙasan nan zai nuna ma su kala-kala sample ɗinsu, kai kawai naka ka zaɓa sai ka bi format ɗin da yake, ka yi amfani da format ɗin da za ka yi. Mun gani gashi nan ya ce ma pick date, kana clicking nashi za ka sa date, in ka ga dama nan kawai za ka ɗan taɓa, in ka taɓa shi ga su date, let's sai mun sa wannan date ɗin. Mun gani da duka wannan sample ne saboda mai kallo idan ya zo yi ya san yadda zai. Sai aka ce type the company name, nan za ka sa sunan company, sai mu ce alfahari, that's alfahari arewa, alfahari arewa tv, that's company name. Sai aka ce menene, type the document title, sai ka sa document title ɗinka anan, shi ma ka rubuta shi kamar yanzu mu ce menene das a ce me za mu sa ni, ko ma dai me a ce an sa, let's sai a ce type of document title mu ce formatting document formatting document. So duk dai za ka ga zai baka page, irin dai page ɗin da ka zaɓa irin yadda zai nuna ma. Guys nan za ka sa menene, type the document subtitle, so duka idan ka sa kaga page cover, ga wancan page ɗin mun gaishe ya dawo ƙasa saboda wannan page ɗin na farko shine page cover, wannan na biyu kuma da muka sa mai page border ya zama da abin da zai zo zai tafi da wa'annan su kuma nashi a ƙasa. So wannan kaɗan daga cikin Microsoft Word kenan, yana da abubuwa da yawa sai dai in mutum bai duba ba. Next class in Allah da za mu yi har da save, yanda ake save, how to save a document in your folder, yanda za ka saving document akan folder kaɗan nan da muka creating a can baya, ya za mu yi mu saving a kai, shi ma next class in Allah da za mu yi. Wannan shine ƙarshen ajin mu, dai a manta a dinga bibiyan mu a channel ɗinmu mai suna alfahari arewa tv, ko da a ce kana da tambaya ko kuma wani comment, muna jiran comment naku in Allah yadda, ba za mu kasa an samu ku akan duk abin da kuka tambaye mu ba. Wannan shine class ɗinmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.